Salamu alaikum. Yau za mu yi magana ne a kan sana'o'in kwamfuta waɗanda yau idan ka iya ɗaya daga cikinsu za ka iya samun aiki cikin sauƙi. Idan ma baka iya ba, koyon ɗaya daga cikin wannan sana'ar ba zai ɗauke ka fiye da shekara ɗaya ba. Allah ya kawo mu wani lokaci da yake daidai da ƙaramin yaro yanzu wanda bai wuce 'yan shekaru kaɗan baka tambaye shi ka ce mai me kwamfuta, za ka ga cewa ya sani. Ko kuma zai iya faɗa ma wani abin da ake yi da ita. Kuma yanzu nan zai yi wuya ka ga wani gari ko ƙauye da ba kwamfuta. Alal misali wayoyin da muke amfani da su. Kai yanzu zamani ya zo da za ka ga agogon ma da muke ɗaurawa za ka ga kwamfuta ne. Alal misali Apple Watch, Samsung Watch da sauransu. Kuma sannan mun shigo wani zamanin da rayuwa ta kasance sai a hankali. Abu na gaba kuma za ga cewa mun shiga wani yanayi na rayuwa wanda mun bar sana'o'inmu na da watakila na kakanni kuma sannan mun zo ba mu koyi sana'o'in zamani ba. Saboda haka ya kamata a ce mun san sana'o'in zamani mu tafi da su, kuma sannan ko da mu ba za mu koya ba sai mu koya wa 'ya'yanmu, saboda yanzu suke tasowa. Kuma waɗannan sana'o'i ne waɗanda idan ka tura yaro shekara 1 zuwa shekara 2, wani yaro ma kafin ya kama secondary school za ka ga ya fara neman ma kansa abin da zai iya rike kansa. Ƙarin bayani akan wannan shine, ni ina ganin duk mutumin da zai iya sa kuɗi ya sai waya, alal misali a ce waya ta 200,000 kana amfani da ita, to idan ka yi niyya ko kana suka koyi sana'a, so wannan wayar taka za ka iya ka sayar da ita. Idan ka sayar da ita 100,000 sai ka yi amfani da su ka sai kwamfuta, sannan 100,000 da suka rage sai ka sai wata wayar da bata kai waccan ba. Kaga sai ka rika connecting ɗin kwamfuta ɗinka da wannan wayan saboda ka rika samun intanet. Ko kuma kana iya 100,000 ka sai kwamfuta, sai ka cire 20,000 ka sai modem wanda za ka rika sa data, sannan 80,000 da suka rage sai ka sai wayar da za ka yi manage da ita. Daga cikin waɗannan sana'o'in kwamfutan akwai cyber security waɗanda suke kula da tsaro ta hanyar intanet. Akwai network engineers waɗanda su kuma injiniyoyi ne na network, kamar misali data da sauransu da kiraye-kiraye da ake ta intanet, ta WhatsApp, Facebook da sauransu. Akwai waɗanda video game developers waɗanda su kuma aikinsu su kera game, shine wasanni da muke bugawa ta intanet, watan ko cikin wayarka ko kuma cikin kwamfuta. Su tasu sana'ar kenan. Akwai kasuwancin project manager ko project management waɗanda su suke kula da abubuwan da ake bukata da kuma tabbatar da an same su yayin da ake gudanar da wani project. Akwai kasuwancin web development, su ne waɗanda suke kera abin nan website da kuma wasu software, amma mafi yawa sun fi alaka da website da abubuwan da ya shafe ta na intanet. Akwai software engineers waɗanda su kuma mafi yawa abin da suka fi kula da shi shine kera manhajojin da muke amfani da su ta intanet. Akwai graphic designers waɗanda su kuma aikinsu shine su zauna su samu wani hoto, su haɗa da wani hoto, su cakuɗa, su yamutsa, su fitar da wani kala mai kyau. Akwai sana'ar information technology management waɗanda su aikinsu shine kula da hanyoyin sadarwa da kuma kula da cewa abubuwan da ake amfani da su domin wannan sadarwa ko na kamfani ko na gwamnati ana amfani da su yadda ya kamata. Akwai computer support specialist waɗanda mafi yawa za ka ga suna aiki a irin kamfanin da suke manya ne, waɗanda suke watakila suna da wata manhaja ko kuma ana kiransu waɗanda kamar su ne ake ce ma customer care. Akwai kasuwancin digital marketing da yawa za ga mutane suna yin shi, shine talla amma ta hanyar intanet. Akwai business system analyst ko kuma IT business analyst waɗanda su aikinsu sun ƙware akan wani kasuwancin da kamfani suke yi, kuma amfani su ne su sa iliminsu su gano wata hanyar da ya kamata ko dai a yi ƙoƙari a haɓaka wannan kasuwancin
ko kuma a'a idan akwai wata matsala da kwastomomi take damun kwastomomi yadda za a yi a sha wannan kan matsala. Akwai kuma sannan technical writers waɗanda za a ga suna da ilimi na wani kasuwancin da kamfani ke yi ko kuma na kasuwanci da yawa, su sa wannan ilimin ta hanyar da wanda bai da ilimin technology ko kwamfuta zai iya fahimta, ko kuma idan ma akwai wasu tambayoyi da sauransu mutum zai iya fahimta ta cikin wannan rubutun nasu. Akwai DevOps engineers, su ne masu kula da cewa duk wani abin da ake amfani da shi domin a tabbatar da cewa an yi wata manhaja ko kuma wannan manhajar da an kai an sa ta online ba tare da matsala ba, so suke kula da wannan gefen. Abu na ƙarshe da zan faɗa akan wannan sashen shine akwai database administrators, wani lokaci kuma ana ce masu engineer. Idan ka je intanet sai ka cika form ka sa sunanka da komai naka, ina yake zuwa? So inda yake zuwa ajiye shi akwai waɗanda su sun ƙware wannan fannin kuma aikinsu shine kula da wannan fannin. Yanzu da na riga na yi bayani ko kuma na lissafa sana'o'in kwamfuta da mutum zai iya koya, wani hanyoyi ne mutum zai iya koyar waɗannan sana'o'in? Zan yi sharing ɗin link da mutum zai iya zuwa ya koya kuma kyauta, ba wai sai ka riga ka ba da kuɗi ba. So kuma ɗaya daga cikin hanyoyin shine akwai YouTube. Yanzu duk sana'o'in da na rubuta idan ka je YouTube ka rubuta za ka samu bidiyoyi da yawa da suka yi bayani akan wannan sana'a. Bayan YouTube akwai Coursera. YouTube kyauta ne. Akwai Coursera su ma akwai na kyauta akwai na kuɗi, amma da yawa za ka samu na kyauta waɗanda za su ishe ka koyi abin da kake so ka koya. Coursera suna ma ba da certificate, so akwai waɗanda idan ka yi course ɗin ka gama za ka ɗan iya ba da wani goro ko yadda mutane ke cewa kafin alƙalami, sai a baka certificate na wanda yake tabbatar da cewa ka koyi wannan abin kuma ka iya. To kaga wannan certificate ɗin za ka iya amfani da shi ka abin nan ka nemi aiki. Akwai kuma Udemy su ma na kuɗi ne, amma bai da wani tsada sosai maganan gaskiya, ko wani zai iya taimaka ya biya ma. Akwai wasu suma da ake ce ma Digital Career Institute, waɗanda su ma suna share, akwai bidiyoya da yawa da mutum zai iya zuwa wurin ya koya. Don haka duk wanda yake neman ƙarin bayani akan abubuwa ko sana'o'in da na lissafa yana iya ya tuntube ni, ko dai ya rubuta min message sako, ko ya rubuta min sako kai tsaye, ko kuma ya rubuta a comment, ni kuma na ganin Allah da zan kokari in ba shi amsa a kai. So abubuwan da za mu yi bayani a kai kenan na sana'o'in kwamfuta da mutum zai iya koya kuma ya samu aiki cikin sauki, wanda kuma in za a koye su zai wuya su ɗauke ka shekara ɗaya, wasu su wata 3 wata 6 ka riga ka gama iyawa. Don haka jama'a ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing, saboda fata na shine abubuwan da nake sharing da Hausa ya kasance sun isa ga mafi yawan Hausawa da suke amfani da intanet, saboda kun san yanayin yadda muke ciki yanzu abu ne wanda sai mu yi ƙoƙari mun taimaki junanmu, mun haɓaka juna. In Allah ya taimaka sai daga cewa mun amfani junanmu. Allah ya samu dace kuma Allah ya sa ya amfani. Wanda mu ɗauka hakullin aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani ba aiki ne ba. Kan da mu ɗauka hakullin sana'ar mu kawai ita ce sana'a, sana'ar wasu ba sana'a ce ba.